zagaye ana ihu ana tafi. Amma abin da nake so jama'a su fahimta shine wannan abin ya kai muni, munin wannan abin ya kai muni. Amma wannan abin a fahimta ta duk da cewa mutanen da wani abin ya shafa ya sun wato suna wani bangare na Najeriya kamar a ce yan arewa ne musulmi, abin da nake yarda da shi har raina shine ba musuluncin wa'annan mutanen aka kalla ko bangarancin su ba, factors ne wa'annan, kuma ba maki a kashi 100 ka iya cewa sun dauki wani kaso su kansu, maybe addinin su, because socio-economic, you know, the religious conflict duka baka iya raba su da irin wannan abubuwa. Amma wato ni kullum abin da nake fahimta shi ne, domin yanzu in ka kuma Edo State zaka cewa ai ba ƴan arewa suka sabawa haka ba, sun sabawa junansu ma haka. So idan mutane ne wanda suka sabawa junansu haka, zaka alakanta abin da recklessness da lawlessness, zaka alakanta abin da negligence na gwamnati, sakaci, rashin ilimi, rashin addinin su kansu, domin mutum ya da waɗanda suke sauraron ku da waɗanda za ku ba wa labari. Na farko, ba a daidaita rashin gaskiya ko ba a daidaita rashin adalci da rashin adalci. Ba a daidaita zalunci da wani zaluncin. Don sun yi abin da ba daidai ba, ko da a ce mafarautan nan ba su da gaskiya, wannan abu ne wanda ba mu sani ba. Ko da a ce, to bai kamata kuma mu mutanen mu yi irin abin da su suka ba. Mu ɗauki shari'a ko mu ɗauki hukunci a hannunmu, saboda baka san wane ne wannan abin zai faɗawa ba. Barisa, me zaka ce akan haka? Wannan shine abin da na so dama mu rufe da shi gaskiya, bayan mun tattauna context din perhaps da kuma trends din da kuma systemic issues din, domin abin da nake fahimta shine irin wannan abubuwa a Najeriya ba yanzu zai fara faruwa ba. Abu ne wanda ya jima yana faruwa, kuma ripple effects na irin wannan abubuwan an sha jinsa across board. Za ka ga wani abu ya faru a wani guri ya zama ya kuma bulla a wani guri daban. Shi ne abin da na so dama mu rufe da shi gaskiya, bayan mun tattauna context din perhaps da kuma trends din da kuma systemic issues din, domin abin da nake fahimta shine irin wannan abubuwa a Najeriya ba yanzu zai fara faruwa ba. Abu ne wanda ya jima yana faruwa, kuma ripple effects na irin wannan abubuwan an sha jinsa across board. Za ka ga wani abu ya faru a wani guri ya zama ya kuma bulla a wani guri daban. Lallai abin takaici ne ya zama cewa a ƙasar da ake da gwamnati mai tutiya da gwamnati wadda kuma kana dai ganin yadda ake yin abubuwa na karfa a ƙasar nan. Recently mun ga abubuwan da ya faru misali a National Assembly, wanda sun yi wakilanmu su muka aika su je su wakilce mu, kaga yadda ake gwada impunity, kaga yadda ake abubuwa wato na tun mutane suna ana yin ma abin ya zama kamar wani conspiracy theory ne, ko kuma ya zama wani abu ne ake yin shi wani covered abu ne. Har abin ya koma a fili yanzu idan ka tambayi dan Najeriya, common man on the street ya san cewa jami'an tsaron mu akwai abubuwan rashin adalci tare da su. Amma kuma a daidai lokacin da kuma wannan akan abubuwan da ba su shafi fundamentals ba, domin idan ka duba tsarin mulkin Najeriya za ka ga cewa wato security of life and property, kare rayuwar mutane da kayayyakinsu shine babban abin da tsarin mulki yake bukata. Ran dan adam ya fi komai muhimmanci. Yanzu kwanan nan ba mun ga an saka state of emergency a Rivers ba, sakamakon abubuwan da suke faru political issues da ake samu a wannan gurin. Kaddamar siyasa. To amma yanzu idan ka ɗauki abin da ya faru ita wannan Edo State din daga nan zuwa wasu 'yan watanni da suka wuce, an kashe mutane sun fi 100, amma na ce mutane 100 ba ina nufin wai kawai iyayen arewa ba. Domin abin da nake fahimta shine wato a Edo State din nan akwai abubuwa na recklessness da yawa a ciki, abubuwa na kin bin doka, abubuwa na mob action, dandanan mutum ya yi sata a sami taya, ko a biyo mutum a cewa barawo su kaza kaga da wasu har ga wato magana akan tsarin shugabancin ma da ake kai yanzu da ake so a koma, da kuma abin da muke hangowa zai faru idan an koma wannan abubuwan, da kuma yanda shugabanninmu musamman zababbun shugabanni, domin su suke da nauyi, su Allah zai tambaya, ko mutuwa kai suke su Allah zai tambaya akan haƙoƙin mu, da yanda suke yin shiru akan wannan abubuwa. Yanzu mutum in dan jam'iyya mai mulki ne shi, abu ya faru akan jam'iyya mai mulki ba zai ce komai ba. Na ga PDP sun yi magana akan wannan abin da ya faru a Edo State. Ina tabbatar maka inda Edo State jihar PDP ce, PDP ba su yi magana ba. Yanzu kuma da wannan abin ya faru, APC ba su yi magana ba, sai dai su yi magana a gwamnatance ba a jam'iyyance ba. Wata kace ina ga wannan shine dan dai karin
abin da ya faru. Kuma ga waɗanda suka shigo yanzu ko ba su daɗe shigowa ba, za mu faɗa kuma za mu ƙara nanata kuma za mu ƙara maimaitawa. Muna cikin matuƙar baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali game da wannan abu ya faru. Amma hakan ba yana nufin. Wannan fa abin fa shine babban abin da ya kawo wannan gurin da muke. Idan ka ce jifa ya kai faɗa kan uban kowa, to wannan abun, wannan attitude din shine abin da ya kawo mu inda muke yanzu a Najeriya. Domin bari an baka misali. To tari zaka ga abu ya faru a bari maka magana da misali da Middle East, misali a Middle Eastern Nigeria, amma sai ka ga mutane da suke Eastern Europe da US, America misali, za ka ga sun fito suna demonstration, peaceful demonstration akan cewa sai an wa mutanen Gaza adalci, ko sai an wa mutanen Ukraine adalci, ko sai an wa mutanen ƙasa kaza adalci. Sakamakon amma kuma su kansu mutanen da suke wannan garuruwan wasu daga cikin su ba masu da liberty din da su tashi su yi wani abin da za su. To yanzu ka kaddara yanzu ka tuno abin da fara akan mutuwar George Floyd a US, yanda aka dinga tashin hankali har sai da aka yi convictin mutane. To sai ka ga cewa yanzu mu muna nan da muke yan Najeriya misali, muna ma iya rike incident, mun san kana dai ganin yanda ake yin abubuwa na karfa a kasar nan. Recently mun ga abubuwan da ya faru misali a National Assembly, wanda sun yi wakilanmu su muka aika su je su wakilce mu, kaga yadda ake gwada impunity, kaga yadda ake abubuwa wato na tun mutane suna ana yin ma abin ya zama kamar wani conspiracy theory ne, ko kuma ya zama wani abu ne ake yin shi wani covered abu ne har abin ya koma a fili yanzu. Idan ka tambayi dan Najeriya, common Nigerian, common man on the streets, ya san cewa wato majalisunmu sun cika da rashin adalci, ya san cewa kotunanmu sun cika da rashin adalci, ya san cewa jami'an tsaronmu akwai abubuwan rashin adalci tare da su. Amma kuma a daidai lokacin da kuma wannan akan abubuwan da ba su shafi fundamentals ba, domin idan ka duba tsarin mulkin Najeriya za ka ga cewa wato security of life and property, kare rayuwar mutane da kayayyakinsu shine babban abin da tsarin mulkin yake bukata. Ran ɗan adam ya fi komai mai dukan mutane a kada dutse, kaga mutum yana motsi suna jibga mutum dutse a kansa yana raki yana ihu a rasa wannan abin, kuma an yi kusan awa guda ana yin wannan abu. Ba a samu hukumomin Najeriya sun zo sun shigo sun kawo ɗauki sun hana wannan abu faruwa ba, sai da aka kashe mutane 16, idan a 16 ya tsaya kenan. Amma shi abin da wani yake tabbatar mun cewa mutane da aka kashe masu baka, domin kawai da kashe ko masu da kawai motar ta zo wucewa kawai za a tare ta ne a mata wannan abu. To ban sanya hakan abubuwan ba da kuma commentaries ɗinka akan maybe abin da ya faru din da kuma next line of action. Ni ai daidai lokacin zan yi buɗe baki, da yake mu awa 7 muke gaba da ku a Najeriya. Daidai lokacin da zan yi buɗe baki, lokacin na je da yake na wuni ne a makaranta. Na wuni a makaranta kuma na ɗan gaji saboda yau Juma'a mun tattara yara sun koma gida. To ban hau kan yanar shi maka yanke shawara ba. Duk da yadda muke ji a cikin zuciyar kuma ba mu da duka bayanan da muke bukata. Ya kamata mutanenmu da masu sauraro da waɗanda suke ƙasa da waɗanda suke sauraron ku da waɗanda za ku ba wa labari. Na farko, ba a daidaita rashin gaskiya ko ba a daidaita rashin adalci da rashin adalci. Ba a daidaita zalunci da wani zaluncin. Don sun yi abin da ba daidai ba, ko da a ce mafarautan nan ba su da gaskiya, wannan abu ne wanda ba mu sani ba, ko da a ce, to bai kamata kuma mu mutanenmu mu yi irin abin da su suka ba, mu ɗauki shari'a ko mu ɗauki hukunci a hannunmu, saboda baka san wane ne wannan abin zai faɗawa ba. Barisa, me za ka ce akan haka? Wannan shi ne abin da na so dama mu rufe da shi gaskiya, bayan mun tattauna context ɗin perhaps da kuma trends ɗin da kuma systemic issues ɗin.